Safina yar Maiduguri, mai haƙuri ga nazari, mai aiki cikin ilimi har yanzu ban daina kewa ba. Yan uwa akwai labari a gare ni tari zan bayyana kan tsari ba za na bar komai ba. Labari akan soyayyar diya mai kunya, wata ta sakani a hanyar da ba zai yi in dawo ba. Safina ko kira ta da laya, kyakkyawa mai daɗin murya, ta so ni babu ƙiyayya, ban so ta min nisa ba. So mai kamar linzami, in ya so ka zama imami, ko ya sa ka fada wa hurumin da ba za ka san komai ba. Safina ina zan ganki, na kalli kyawun surarki, gari na neman ki, ko takunki ban hango ba. Aiki ya zan begenki, dai waka na sa sunanki, martaba a so na baki, ni baki mai da ni sarki ba. Na gane laifina ne, an ce hali zane ne, ni nai zaton dutse ne wanda ba zai min komai ba. So aka ce tsuntsu ne, kama shi sai dai wane, ni ko na ce ƙarya ne, so a gare ni ba komai ba. Sai gani kullum yawo, taku kama da ɓarawo, dan na yi nisan kiwo, so ya saka ni ba komai ba. Kin bani so ba ganda, abokanai na sun shaida, na watsar da sanki na yada, baki ce da ni komai ba. Sai da kika yi min nisa, a yanzu da baki a kusa, na ji zuciya na tausa, ban san haka so yake ba. Ga sako zuwa gare ki, Safina mai halin kirki, kulawa a so zan baki, ba zan ƙara saki ki kuka ba. Ga Safina baiwar Allah, mai addu'a da kwana sallah, ta sha zubar da kwalla a kaina kuma ba sau ɗaya ba.